kanda mutanen kawai auka ai kina nan dina kande a inda a cikin sanya da na ajiye ki a wannan wuri ban sanya zaki kande ai in ga miki ai tun da na saka ki a cikin zuciyar nan dawa ba biyar ne da haka nake karasa kai kande kika saka ni farin ciki a cikin zuciya ta kande to da dai ran kuma da soyayya na kuma ke ce raina da ke ka ji godanin da nake rayuwa ta kande kande mana sun zaki rike da assalamu alaikum wannan ba me yazo yi kande sunana Aisha ku danna mana subscribe da ƙararrawa a cikin tashar mai suna Big Boy Hausa TV. Kada ku manta da sunan tashar Big Boy Hausa TV.